na saurari yadda kamar da shari'a ka juya duk hujjoji na gaban karatu a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan da bayani ko wannan tare da ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ba za ka ba umarni ba dan kai ba lauya na bane kai ba ka banni yi magana kai ba lauya na bane idan ce kai magana a tashi kai magana wanda aka kama da ne ba wata mukabala ne abin da tambaya har ga an kama shi da ne ko ta ce dan me ba za a yi kuma hukunci da aka tanda ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kai kada wani ya damu a kan tafiya ta na ba musu dama su sani cewa su samu damuwa kan tafiya ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun zan yi mutuwa ta girma su sani dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai mun sassauci ba na roƙon ka ba na neman sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na ƙarshe